furtawa sai ta mina harshe na. Annabi nawa muradine. Salatu ga sirrinka adadi na ruwan marka yi wa amjadin ninninka sada sahabu masoyana. Tijjana sanya ka in yasi na san ka Jilani kamar naka dan kodiyar shaida. Annabi nawa muradine. Dalin sati gona mai banki na salatoci da fadar ka muke kuri har muka sako baitoci. Shawa da mu babana kibiri mabun soda ya shehina wallahi na san ka Mahmudi na san ka da bai bankin dauka jalabi ya zamo kauna. Annabi nawa muradine. Wanzuwar ka ta Allah ce kasantuwar kai shara ce sirri na cikin alam abi ka wannan aya ce ai mu yanga ta ne samuwar sa ku zazzauna. Ya Rasul ka dube ni masoyi na kai ne da muradi na kai ne ko yaushe kana raina. Annabi nawa muradine. Ya Fatima ga danki kuma na zo gaishe ki dan girman babanki ban hasken da harshe na. Allahumma sai da ba dan ni ba Dan hasken tara yaki. sai da ba dan ni ba Dan sirrin da boye ki. sai da ba dan ni ba Dan nasabar da tana sheki. sai da ba dan ni ba Dan cika ta kamalar ki. sai da ba dan ni ba Dan isa ta mukamin ki. sai da ba dan ni ba Dan Aliyu aya umma. sai da ba dan ni ba Dan Hassanu aya umma. sai da ba dan ni ba Dan Husaini aya umma. sai da ba dan ni ba Dan Sahabu aya umma. sai da ba dan ni ba dan Allah mama ya umma ya dan abanki da ke raina. Annabi nawa muradine. Kaina kasa na tuba ba zan bar roƙo ba in ba ya yi jabi ba ai muku kallon ƙauna. Abida ƙarshen zance sarki wata aya ce wanzuwar ki bishara ce ku zan ba ta ƙauna. Annabi nawa muradine. Dama kan haka na rayu zuciyata ta soyu ajiba jibni shugaba ban tajallin kira a harshe na. Wai sun ce na bar hanya yabon ka sai na yo kunya wasu na yi minni dariya kallon na koma baya ko da za ɗaurai na kan so na bin na ƙauna. Ya Rasulallah jasadi bai canza ba ban san me zan ce ba harshe na bai saba ba ni fadar kunan zazzauna. Annabi nawa muradine. Lambar masu Rasulallah magani na zubar kwalla ko na kwanta walla kuzon makalamina. Manzan Allah ya sirrin Allahu ma'ana na cikin lauhu wurin ka nake madahu yaye kuncin raina. Annabi nawa muradine. Abin da yake banta wanda ruhu yake maita kusantuwar a kusanta ta a shafe raunin harshe na. Taska ta zubo kaina da nashe jasadina ko da ban hayyaci na ka kusanta da ruhina. Annabi nawa muradine. Mutane sirrori ka kare sharrori ƙara mini tasiri su fahimta kana raina. Manzan Allah ya akarmu ya fardun yarje na shigo gandun lubuki ban nai tukin mota ta wa a raudar ka. Annabi nawa muradine. Alalar ka ta raya ni jazabar ka ta kama ni da na ji an kiri sunanka in ji ban gane kaina. Ya Rasulallah jasadi ya yi amanna na ji ba sa damuna haibar ka ta dora ni a tuna ka a harshe na. Annabi nawa muradine. Ambatan ka ya zama aiki ina fadar ka ana shauki amjadu mai saukin mulki sassauci daga Allah na. Ya mai hannun baiwa mai kyauta ya yi karawa sabobi na shi kamantawa bai cuta shi manzo na. Annabi nawa muradine. Kudurar
kusanta ni na kusanta da kai aini na ka samun ihsani kalbu ta wanzu da kai raina Annabi nawa muradin ne in zama na kaya abba to ka bani rabo babba dan Aisha mata babba ka bani dan sai da nana gani maraya ne kuma ni mai rauni ne to ka bani koya ne na wanke dattin ruhina Annabi nawa muradin ne abuwan ya maulana ya sanya ruhina yarda ka karbi kasiduna dan umma ya mina nawa muradine ya rasulallah